Zainab Abu Ashraf Record. na ce muku Abu Zainab Abu ga haƙuri ga kinyiri yarinya mai kyau na hali Zainab Abu nake magana wace in mata ba su kai yadda ba Abai nake magana ko 'yan mata sai akwai haƙuri a tunani na da na hango yarinyar da akwai haƙuri na duba kuma na nazari bambanci na baki da fari ku ji ne ƙarshen magana ta rayuwa ta Zainab ce girman duniya na duba babu kamar ta fagen haƙuri kyakkyawa ga ilimi Zainab yarinya ta gari Zainab Abu tana zikiri da soyayyar manzo bashari in kun gane maganar a cikin mata lamba da kace kamar Zainab a hali shabba Kaduna Kano na zaga har ɗorayi gidan dakali da akwai ladabi Zainab na faɗa ba ta yin kora da hali kai bari in ƙare maganar Zainab ba ta kace na ce ina haife ɗiyata zan sa mata suna Zainab ce na samu kuɗi na zan kai wa gwanata bakalirata ita ce a gurina yarinya Abu kin ɗare 'yan mata haƙuri da kamala ga zuwa makaranta abinci na ma takalmi na ɗakin kwana na